Sannunku, ina wuninku? Like you know, my name is Munirat Abdulsalam. Ina son yi magana akan post na wannan dildol din nan da aka yi ta surutu akai, aka yi ta zagi, aka yi ta waye-waye akai. Ina so ku gane wani abu. Buran da na tura a profile ɗina buran roba ne, ba na wani bane. Kuma gaskiyar maganan shine ku mazan arewa wallahi matan ku sun fi ku wayo. Zaka tashi kai tafiya for months ka bar mace a gida akan da za ta je ta yi lesbian, ta gwammace ta sayi dildol ko kuma vibrator ake ce mishi, ta use it din shi to her own satisfaction. Amma kun san illan wannan vibrator din nan wallahi ya fi yawancin ku daɗi, kuma in ta saba da shi ba za ta kara jin daɗin mijinta ba. Saboda haka yana da kyau ka kasance mai satisfying na iyalinka a koda yaushe. Wai kana ganin mace in baka bata ba bata damu ba ruwanta, ba ni abu ne. Tana da dildol, ku duba karkashin mes na abun, karkashin filonta za ku samu akwai dildol, akwai vibrator a wurin ɗin. So in wani yana tunani kamar ko na saka shi don illa ne, abin da yake faruwa a arewa kenan. Mata da yawa suna zuwa suna tambaya na a ina za su samu. Normally wannan abun ana ordering din shi online ne, ana shigowa da shi ne. And dildo kuma is something that akan da bari ma in tambaye ku question guda ɗaya, ku faɗa tsakaninku da Allah. Akan da wani kato zai je yana danne maka matanka a bayanka da ta yi amfani da dildol, wanne fi ku ansa tsakaninku da Allah. To yanzu lesbianism ma ba a yayin shi. Wannan buran roban da na saka shi ake yayin shi, kuma shi yake tafiya arewa. Abin da yake faruwa kenan. Ku ba